من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A yau muna 20 ga watan bakwai ne ko? Watan Rajab kenan na shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma ya daidai da shi ma 20 ɗin ga watan ɗaya na shekara ta 2025 miladiya. A yau za mu ci gaba da karatunmu na littafin Kashfu Shubuhat na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wadda muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka, majalisan Umar bin Al-Khattab, wadda yake garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa. Muna nan a shafi na 21 ko? Za mu tashi a wasirrul mas'ala annahu idza qala ana la ushriku billahi faqul lahu wa ma shirku billah fassirhu li. Malan yace a irin wannan mas'aloli in ana tattauna mas'ala ta tauhidi, duk lokacin da wato abokin tattaunawarka yace annahu la ushrik billah, ni bana shirka ga Allah, ma'ana an kaga wani yana yin shirka kace masa wannan abun shirka ne, yace shi ba shirka yake da Allah ba, fa qul lahu, sai kace masa wa ma shirku billah, to mecece shirka ga Allah din? Fassirhu li, fassara min ita. Fa in qala, idan ya ce maka abinda ake nufi da shirka huwa ibadatul asnam, bautar gumaka ce, fa qul, sai ka ce masa wa ma ma'ana ibadatul asnam, to menene ma'anar bautar gumakan? Fassir hali, fassara min ita. In qala, idan ya ce maka ana la a'budu illa Allah wahdahu, ni fa bana bauta Allah sai shi, bana bauta kowa sai Allah shi kadai, fa qul, sai ka ce ma ma'ana ibadatullahi wahdahu fassir hali, mecece ma'anar bautar Allah shi kadai? Fassara min yanda abun yake. Fa in fassaraha bima bayyanahu alquran fa huwa madlubun, idan ya fassara ta kaman yanda alqur'ani ya bayyana, to abin da ake so kenan. Wa illam, in ko ba haka ba, wa illam ya'rifuhu fa kaifa, idan bai sani ba, fa kaifa yud'i shay'an wa huwa la ya'rifuhu, ta yaya zai ke da'awar abu amma bai san shi ba? Ka'idan nan ta mai ahalari tana hawa kan komai, cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahu fihi. Bai halatta ba mutum ya aikata kowane irin aiki ne har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. To kai ka zo ka ce za ka bauta wa Allah shi kadai, to menene ma'anar ibada? Dole ne sai ka san ma'anar ibada. Wa in fassaraha dhalika bi ghairi ma'anahu wa in fassara dhalika, idan ya fassara hakan bi ghairi ma'anahu, ba tare da ma'anarsa ba, bayyanta lahu al-ayat al-wadihat fi ma'ana shirki billahi wa ibadatul awsan, yace to sai ka bayyana masa ayoyi bayyanannu wanda suka yi magana akan ma'anar shirka da Allah da kuma bautar gumaka. Wa annahu alladhi yaf'alunahu fi hadha az-zaman bi'ainihi, saboda haka shine abinda mushrikan wannan lokaci suke aikatawa iri-iri.
wa anna ibadatallahi wahdahu la sharika lahu, amma haƙiƙa bautar Allah subhanahu wata'ala wanda shi kaɗai ke ba shi da abokin tarayya, hiya allati yunkirunaha alaina, ita ce suke inkarinta a gare mu a yanzu, suna inkarinta. Wa yasihuna fihi kama saha ikhwanuhum haythu qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Ma'ana suna mamaki kaman yanda ‘yan uwansu mushrikan baya suka yi ta mamaki, suna tsegunta abin suna cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu a ce sai dai a sanya duk allolin a mai da su ƙwaya ɗaya. Inna hadha la shay'un ujab, lalle wannan abu ne wanda yake mai matuƙar abin al'ajabi. Su abin da kafirai suke ɗauka, bai kamata a ce Allah ɗaya ne zai juya duniya ba, ya kamata a ce yana da mataimaka, kamar yadda gwamna da shugaban ƙasa da ciyaman suke da mataimaka. Shi kuma tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daban yake da na kowa. Shi tsarinsa wa huwa bi kulli shay'in qadir ne, kuma alim ne, wakil ne, shahid ne. Ga dukkan komai Allah ya shaida komai, kuma shi ne mai iko a kansa, kuma shi ne wakilin komai. Allah baya buƙatar mataimaka, baya buƙatar masu ba da shawara, duk wannan aiki ne na ɗan adam wanda yake gajiyayye, wanda ya kasa. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala da ke gwani ne, duk baya buƙatar wannan. To shine abin da kafirai suke inkari, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wannan abu ne mai abin al'ajabi a ce Allah ɗaya kawai za a bautawa. To su abin da suke kyama kenan. Fa idza arabta, malan yace idan ka sani anna hadha alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina, abinda mushrikai suke faɗa a wannan zamanin namu, kabira, suna nufin cewa wai kaba'ir ne ba wai shirka bane. Kabiral i'tiqad, wato kawai abu ne wanda yake kaba'ir ne amma a ƙudurin zuciyarsu, huwa shirku alladhi anzala fihi alquran. To lalle su suna ɗauka kawai kaba'ir ne, yawa unzila, suna ɗauka kaba'ir ne, amma al-i'tiqad, abin da yake na ƙudurin zuci, abin da suke aikatawa, huwa shirku alladhi unzila fihi alquran. Shirka ce ƙarara wacce aka saukar da alqur'ani akan aikata ta, ma'ana wacce ta yi hani, ta yi inkari ga masu aikata irin wannan aikin. Sannan kuma wa qatala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an-nasa alaihi, sannan kuma akan ta dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi mutane. Saboda ka fa'alam, ka sani cewa anna shirkal awwalina, shirkar mutanen farko, akhaffu, ta fi dama min shirki ahli zamanina bi amraini, akan shirkar waɗannan 'yan zamaninmu da lamurra guda biyu. Kaji, shirkar kafiran farko ta fi sauƙi da ɗan dama akan shirkar waɗanda muke rayuwa da su a wannan zamanin, tun daga ƙarnin su Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab har zuwa yanzu. Kaji da al'amari biyu ma ta fita dama, to zai faɗe su. Sai ce ahaduhuma, na farko daga cikin al'amuran shine annal awwalina la yushrikuna wa la yad'una al mala'ikata aw al awliya aw al awsan ma Allahi illa fir rakha'i. Su mushrikan farko ba sa yin shirka da Allah, sannan ba sa kiran mala'iku ko waliyai ko gumaka su haɗa su tare da Allah subhanahu wata'ala, sai ana cikin walwala da wadata, ana cikin yalwa. An samu nutsuwa, nan ake haɗa Allah da wani. Wa amma fi shiddati, amma inda suka yi ga cikin tsanani, wa yukhlisuna Allah ad-du'a, suna keɓance Allah shi kadai wajen addu'a, ba sa kiran kowa sai Allah. Kama qala ta'ala, kaman yanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa yake cewa, wa idha masakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah
duk lokacin da wato wata matsala ta shafe su, wata cuta ta shafe su fil bahri a cikin kogi, ma'ana komi ko jirgin ruwa yana nema ya nutse, kaga an samu matsala. Dalla man tad'una illa iyyato, duk wani abu da suke kira fa ya bace kuma babu sunansa ma an manta shi, illa iyyahu ma'ana illa Allah kenan, sai Allah shi kada ake kira a wannan lokaci. Falamma najjakum ila albarri, yayin ku da aka tsayar da su zuwa tudu, a'radtum, kawai sai su kauda kai. Wa kana al-insanu kafura, ai dan adam dama ya kasance mai yawan kafirci ne. To haka kafiran da suke yi, duk lokacin da aka ce yau gashi wato an samu matsala, za ka ga a wannan lokacin suke komawa ga Allah madaukakin sarki shi kadai, ba su hada da kowa. Amma da zarar wannan matsala ta su ta kauce, to a wannan lokacin kuma za a dawo kan abin da aka saba na shagali na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kafirci irin dan adam. Wa qala ta'ala, a wata fadar Allah madaukakin sarki yace, qul ara'aytum in atakum azabullah aw atatkum as-sa'atu aghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Allah ya ce, shin ku ba kwa gani, yana gaya wa kafiran fa, yana faɗa musu, ba kwa gani in atakum azabullahi, duk lokacin da azabar Allah ta zo muku, aw atatkum as-sa'atu, ko kuma ka ce yau ga kiyama ta zo, a ghayra Allahi tad'un, wannan Allah za ku kira in kuntum sadiqin, in dai da gaske ne to ku kira wannan Allah din. Bal, Allah ya ce abin ku ba haka yake ba, iyyahu tad'un, shi kadai suke kira, shi kadai suke roƙa. Saboda me suke roƙonsa? Fayakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a, wai dan ya yaye musu abin da suke roƙo idan ya ga dama. Amma wa tansawna ma tushrikun, duk sun manta waɗannan ababen da suke shirka da su, sun manta wannan gumakan da suke ambata, in dai an ga masifa. Wannan matsalar da ta faru ta Amerikan nan, zaka ji su yawanci suna ta kiran Allah ɗin. Amma lokacin da ana cikin walwala, ana welcome to Los Angeles, barka da zuwa babban birnin Los Angeles, har ma aka tare ake cewa ba ma a buƙatar Ubangiji a wannan gari tun da shi ba shi da gida, sannan ba wanda ya gode masa, za su iya rayuwarsu ko da ba Allah a gun. Kaga wani lokacin duk an manta. Amma lokacin da wuta ta zo ta dinga babbaka, hega suna oh my god, oh my god, da kuma sun ce godless, ba Allah. Yanzu kuma an gana oh my god, oh my god, turancin America kenan, oh my god, wai wayo Allah na, gaba ɗaya Allah ma ya koma gunsu baki ɗaya. A wata faɗar Allah madaukakin sarki ya ce, wa idza massal insana durrun, duk lokacin da cuta ta shafi mutum, musamman kafiri, da arabahu muniban ilaihi, yana ta roƙon ubangijinsa, yana miƙa wuya zuwa gare shi. Thumma idza khawwalahu ni'matan minhu, duk kuma idan lokacin da Allah madaukakin sarki ya juya ni'imarsa zuwa gare shi, ya bashi lafiya, ya bashi arziki, nasiya ma kana yad'u ilaihi, zai manta kuma wannan addu'ar da yake zuwa ga Allah min qabl, tun kafin yanzu. Yanzu yalwa ta zo, lafiya ta samu, arziki ya samu, waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili, sai ga kuma yazo ana sanya wa Allah kishiyoyi dan a batar da mutane zuwa ga hanyar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to irin waɗannan masu irin wannan hali, qul, ka gaya musu, ka ce musu, tamatta' bi kufrika qalilan, ku ji daɗi da ɗan kafircin ku, jin daɗi ɗan kaɗan, innaka min ashabin nar, lalle kai wuta za ka tafi, kana daga cikin ‘yan wuta, duk mai irin wannan. Yayin da ka samu jarrabawa, ka koma ga Allah, yayin da ka sami yalwa kuma ka manta da Allah, to Allah ya ce ka ji daɗinka da ɗan kafircin ka ɗan kaɗan, amma kana cikin ‘yan wutan ka je ka koma ga Allah a wannan hali. Ka san ba maka farai ba, mu ma kanmu ‘yan adam muna irin wannan. Mutum in kana da wata buƙata, sai ga inda mutum yana da buƙata, ga ya fi zuwa sallar jami'i. Yanzu akwai wani mutumi da na san shi, wata shekara kawai matarsa ta haifi ‘ya'ya biyu rigis, wallahi dai zama ladanin ƙarfi da yaji, shi yake kiran sallar farko a salatu, sai an ƙidar da sallah,
kuma ba zai bar masallaci ba sai rana ta fito yana roƙon Allah Allah ya bashi abin da zai yanka amma ana yin suna ya samu biyan bukatarsa ba masallacin ma bai ƙara dosar inda yake ba bukata ta biya. Mu ma 'yan adam mana da irin wannan halin namu yanzu za ga lokacin da mutum yake da bukata a gurin wani za ka yi ta nanike masa kullum kana makale masa lokacin da bukatar ta biya ba za ka sake ganin sabonsa ba ai bukatar ta biya. To akwai wani hima wanda yi kuma aure ne ma ina tunanin hi wannan ko yayi ne dan an zo neman shaida gun mu ce a wannan ai da hi muke jami'i wallahi lokacin da yake neman auren kawai he gahi watan da ya fara neman auren kullun sallah ba ta wuce a jami'i sahun gaba kuma kowace sallah domin an taba zuwa neman sa masallaci shi nace a nan ba gurin sa bane ba aka ce saboda mun ce ni ban taba ganin sa a jami'i ana sallah ba kuma gashi muna sallar amma ba na ganin sa to daga nan sai wani wata ya zo ya fara neman aure kawai sai na fara ganin sa kuma ana kowane jami'i da hatta asuba mai wahala to yanzu bukatarsa ta biya an ba shi auren amma ban tun da aka yi auren ban ƙara ganin sa a masallacin ba har bukata ta biya. To musulman ma suna da irin wannan to su kuma wannan al'adar da ake yi a yanzu al'ada ce ta kafiran da su ne idan suna neman bukata a gun Allah ko wata larura ta same su sai su koma ga Allah gaba daya yayin da kuma Allah ya jiyo da ni'imarsa sauki ya zo yalwa arziki ta zo ta sai su manta da wannan addu'ar da suke roƙon Allah din sai su dawo su dinga hada Allah subhanahu wataala da gumaka to shine Allah ya ce duk mai irin wannan ya ji dadin sa da kafircin sa jin dadi dan kadan amma dai yana cikin yan wuta. Ayar gaba Allah ya ce wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali yayin da kun farko gi ta zo ta lullube su kamar irin gajimaran nan da'awullaha mukhlisina lahuddin za ga suna ta roƙon Allah suna tsarkake shi suna maika komai zuwa ga Allah. To sai malam ya ce faman fahima hadhihi almas'ala duk wanda ya fahimci wannan mas'alar allati waddahaha Allah fi kitabihi wadda Allah subhanahu wataala ya warware ta ya bude ta a fili a cikin littafin sa wahiya ita ce annal mushrikina alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam mushrikan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake su yad'una Allah wa yad'una ghayra Allah ghayrahu firraqa suna roƙon Allah subhanahu wataala in suka higa matsala amma suna roƙon wani Allah madaukakin sarki yayin da suka higa cikin yalwa wa amma fi dharra'i yayin da suka higa cikin tsanani kwa fala yad'una illa Allah wahdahu la sharika lahu in suka higa cikin tsanani ba sa roƙon kowa sai Allah wanda shi kada yake ba shi da abokin tarayya to su ma a wannan lokacin ba sa yi wa Allah subhanahu wata'ala kishiya wa yansawna sadatahum sun manta duk wannan waliyan nasu shine malam yace to tabayyana lahu alfarqu baina shirki ahli zamanina wa shirki alawwalin to kaga kenan ya bayyana an samu bambanci tsakanin mushrikan wancan lokaci da kuma mushrikan wannan lokacin. Allah ya ce walakin aina man yafhamu qalbahu hadhihi almas'ala yace to ina wanda zuciyarsa ta fahimci wannan mas'alar fahaman jayyidan rasikan fahimta ta gaske kuma mai zurfi yace to wallahu almusta'an lalle babu wanda zai taimake kan ba Allah ba Allah shine mataimaki duk wanda ya fahimci wannan mas'ala da zuciyarsa fahimta kuma kyakkyawar fahimta kuma yayi zurfin tunani a ciki to haƙiƙa Allah shine mataimakinsa. To wannan bambanci na farko kenan da aka samu bambanci tsakanin mushrikan da na yanzu. Malam yace wal amru sani lamari na bihi ne annal awwalina su kafiran farko yad'una ma Allahi unasan muqirruna muqarrabina inda Allah waɗanda suke hada Allah da wani din a wancan lokacin mutane ne waɗanda suke masu kusanci ga Allah din masu kusanci ne suke hada mutanen imma nabiyan wa imma waliyan wa imma mala'ikatan ko dai su hada Allah da wani annabi ko mala'ika ko wani waliyi aw yad'una ashjaran ko kuma
su roƙi bishiyoyi wai su ba sa sabo, aw ahjaran ko kuma duwatsu su a tunaninsu ba sa sabo, ma'ana mudi'atan lillahi ta'ala laysat bi'asiyatin, wai suna raya cewa waɗannan da suka kamun kafa da su masu biyayya ne ga Allah ba masu sabawa bane ba, shi yasa suka rike su. Ya malam ya ce wa ahlu zamanina, amma su kuma mutanen wannan zamanin namu yad'una ma'allahi, waɗanda suke haɗa wani da Allah ne unasan min afsaqin nas, yace su ne mutane waɗanda suka fi kowa fajirci a cikin mutane, lalatattun cikin mutane a yanzu su ne arna. wallazina yad'unahum humul ladzina yahkuna anhumul fujura min az-zina, yace waɗanda suke kira suka dogara da su din su suke hakaito musu, su suke rubuta musu a cikin littafin su suke cewa su bar sallah, sannan kuma su yi duk wani fadirci, su yi zina ba ma laifi bane ba, duk abin da suka yi in an je lahira su za su tsaya musu. wasariqa suka ce kuma su yi sata, wa tarki sala kuma su bar sallah, wa ghairi zalika da duk irin ayyuka makamantan haka. To asalin waɗanda ake yi wa bauta ta yanzu, waɗanda ake mai da su irin su zama su ne mutum ya zama Allah nan, irin su dan anti da mabiyansu, kaga su waɗannan ca suka ce dan anti dama in ka ganyi za a ga a gefensa akwai kwalbar giya, sannan kuma ga karuwa nan a kusa da shi. Wanda ogan nasu ba? Duk ya rubuta cikin littafin nasa. Saboda haka ai su dan an bayyana abin suke a fili, da boyewar ake yi. Da idan ka zo ka a ce maka ai zikiri ne da salatin annabi da kuma karatun alqur'ani da san annabi a ciki. To idan ka shiga kai nisa za a nuna maka wani ilimi a ce to wannan ilimin iya ilimin ku ne na ku masu tarbiyya. Mara tarbiyya ba zai wannan ilimin ba, wanda zai yada ba a san wanda zai yada, sai dai kowa ya shiru ya kudurce. Yace to kaji inda aka samu matsalar irin waɗanda ake bautawa a wannan lokacin, ake shirka da su, to su suna hakaito wa mabiyansu fajirci, kamar su ce in kai zina ma halal ne, kowa ya kama matar wani kawai ba matsala, in kai sata ma ba matsala, ka bar sallah dama Allah ya ce wa aqimis salata li zikri, ai dan ka tuna Allah ne kake sallar, to kullun kai kana tuna da Allah. Wa gairu zalika, to da wasu abubuwa suna nan masu yawan gaske, inda kaga akwai waɗanda suna nan a yanzu a raye a matsayin shehunnai ne, ana ɗaukar su a matsayin waliyai, to suna da matan da sun wuce 4 kawai, shehi ne amma yana da ƙwarƙwarori har yanzu, sai ka ce a zamanin bayi a da. Sannan kuma akwai shehun da aka ba da labarinsa a yanzu yana nan, idan matansa suka tsufa kawai ko guda 4 ne kawai sai ya juye gaba ɗaya, sai a sallame su, sai a kawo ƙanana sababbi sai a zuba. Wata mata kwanaki a social media ta fito, yar Kaduna ce, aka kai ta Bauchi suka tafi irin wannan taron, ita bata san abin haka yake ba, tana zuwa kawai sai aka ce mata to ga annabin Gwamba nan ya zo. Ga wani nan wahi annabin Gwamba ne ya zo, yana zuwa wai ya zo zai rungume ta kaɗar da hannunsa ta ce me haka yake, kawai ya samu abokan nasa ya ce kai ya aka ku zo mana da wannan, ita bata fahimci tsarin ba, ku zo ku fita da ita, ku fitar min da ita, yi annabin Gwamba ne. To kaga su kuma waɗancan kafiran na baya ƙarya ma ba sa so su yi. Yanzu lokacin da Abu Sufyan suka je suke tattaunawa da Hirakal, azimin Rum kenan, sarkin Rum, wanda yake tambayar su dangane da halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wai yaya yake ne, suke Abu Sufyan a lokacin yanda aka yi masa shine jagora, sai aka samu biyan nasa aka ce su tsaya a bayansa, shi kuma ya zo gaban sarkin Rum, ya ce ka gaya min gaskiya, ku kuma da kuke bayansa duk lokacin da kuka ji ya yi maganar da ba daidai ba, ya yi ƙarya, ku ce ba haka ba ne ba, kuna daga baya ka ce kamar ƙale murya maka ce ƙarya ne don kada ya gane ka. Shi ne a lokacin Abu Sufyan ya ta lissafowa
yace wallahi a lokacin an zo a wata gaba da ya kamata ya dan yi wa annabi ƙarya, yace to amma hi abun kunya ne a gare shi a ce yau gashi a matsayin shugaba sarki na Makka a ce yau gashi ya faɗi wata magana ta zamto ƙarya, ai su ba sa son ƙarya. Sannan ko a jahiliyyar Larabawa in ka ga mace ta yi zina to ba ya bace ba, baiwa ce, irin baiwa nan ce walakantacciya marar galihu ita ce take yin zina, amma ya ba a ma santa ma da wani aikata laifi na zina ba. To su ka ji a kafircin nasu ma a wancan lokacin akwai gaskiya a tare da su, akwai amana, sannan ba a son a fasikanci su a wancan lokacin ma, kuma aure suke sosai irin yadda tsarin su ya tanadar musu, haka kawai ba ka je ka samu matar banza ba. To amma ga a tsarin waɗanda suke kai mutane zuwa ga shirka a wannan lokaci su ne mafiya lalata a cikin mutane, lalatattun mutane, waɗanda suke ɗora mabiyansu akan saɓan Allah da sunan idan sun je lahira za su tsaya musu. To saboda haka wallazi ya taqidu fi salihi wallazi la ya'si, wai suna wato itiqadin cewa waɗannan wai salihai ne ba sa sabo, misal khashbi wal hajri, kamar ice ko dutse. Malam yace ahawanu mimman ya taqidu, mafi walakantuwar abin da suka kudurce kenan, fi man yushahidu fisquhu wa fasaduhu wa yushhadu bihi, yace cikin abin da ya bayyana na fasikancinsu da kuma ɓatancinsu da kuma yanda aka shaide su akan yin hakan. Waɗannan duk abubuwa ne waɗanda sun tabbata ga shi nan ana aikata su a wannan ƙasar taka da kake ciki ta Najeriya ma ba a wani gu ba. Wani malam ya ce idza tahaqqaqa, idan dai har ka tabbatar da cewa annal ladhina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, asahhu uqulan, sun fi kaifin hankali, wa akhaffu shirkan, sannan kuma sun fi sauƙin shirka min haula dangane da waɗannan na yanzu. Yin yace to fa'alam li haula shubhatan, to ka sani cewa ɗan haka ne waɗannan na yanzu suna da wata shubha. Abin da ake nufi da shubha ne da barbaru, kau dabara kenan. Yuridunaha alama zakarna, waɗanda suke faɗatta a bisa yadda za mu ambata a yanzu, shi ne ce wahiya a'azamu shubhihim, na daga cikin manya-manya daga cikin shubharsu, shi ne ce fa asghi sam'aka li jawabiha, ya ce to kai mai sauraro ka buɗe kunnanka domin ka ji yadda abin yake. To zai faɗi shubhar da suke yi a yanzu, ya ce wahiya annahum yaqulun, suna cewa innal ladhina nazala fihim alqur'anu la yashhaduna an la ilaha illallah, wai su kafiran baya waɗanda alqur'ani ya sauka a kansu suka yi zamani da sa annabi sallallahu alaihi wasallam, su basu yadda da kalmar la ilaha illallah ba. Shubha ta farko kenan. Wa yukadhibuna ar-rasula, sannan suna ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yunkiruna al-ba'sa, sannan suna inkari, suna musun tashin alƙiyama, suna cewa alƙiyama ba za a yi alƙiyama ba. Wa yukadhibuna al-qur'ana wa yaj'alunahu sihiran, sannan kuma suna ƙaryata al-qur'ani, suna ɗaukar sa wai sihiri ne, ma'ana tsafi ne. To babban abin da mushrikin wannan lokacin zai fara faɗa ma kenan, ce ai waɗancan wannan annabi ya yaƙa kafirai ne waɗanda sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzo, sun ƙaryata Qur'ani, sun ce ma tsafi ne, sun ce ma ba za ta hali kiyama ba. Sai su ce kuma wa nahnu nashhadu an la ilaha illallah, mu kuma gahe mun shaida muna cewa la ilaha illallah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma mun yarda annabi Muhammad dan aiken Allah ne, wa nusaddiqul qur'ana, mun gaskata Qur'ani, wa nu'minu bil ba'si, kuma mun yi imani da tashin alkiyama, wa nusalli wa nasumu, muna yin sallah muna azumi. Fa kaifa taj'aluna na mithla ulaika, ta yaya zaka hada mu kai mana kudin goro da wadancan arnan da wadancan kafiran? Abinda mushrikin wannan lokacin zai fara gaya ma kenan. Sai malam yace fal jawab, yace to amsar da zaka bahi ne ka ce masa
annahu la khilafa bainal ulama, haƙiƙa babu saɓani dangane da abin da malamai suka faɗa kulluhum gaba ɗayansu, annar rajula cewa lalle in dai aka samu mutum idza saddaqa rasulullah sallallahu alaihi wa sallama fi shay'in, in ya gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam a wani abun wa kadzabahu fi shay'in, kuma ya karyata shi a wani bangaren, annahu kafirun, lalle ya zama cikakken kafiri. wa yaquluna nu'minu bi ba'din kenan wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina kenan. Waɗanda suke suka kafirta ga Allah subhanahu wataala sun gaskata wani bangaren na maganar Allah da manzansa, kuma sun karyata wani gun, to malamai sun tabbatar da cewa duk wanda ya haka annahu kafirun lam yadkhul fil islam, bai ma shiga musuluncin ba tukunna, ya warware kalmar shahadar tasa. wa kadhalika idza amana bi ba'd al-qur'an wa jahada ba'dahu, idan mutun yayi imani da qur'ani kuma yayi musun wani bangaren yayi jayayya, kaman aqarra bit tauhidi, kamar wanda ya tabbatar da tauhidi amma wa jahada wujuba salati, yayi musun cewa ai sallah ba wajibi bace ba, ma'ana ya yarda da kalmar la ilaha illallah amma ya ce sallah ba dole bane, in ka ga dama kai, in baka ga dama ba kar kai. Kuma muna da irin wannan mutanen a yanzu. Aw aqarra bit tauhidi was sala, ko kuma ya tabbatar da cewa ya yarda da kalmar la ilaha illallah, zai yi sallah amma wajahada wujubaz zakati, amma yana jayayya akan kai zakka fa ba wajibi bace. A wannan zamanin akwai, ni a garin mu ma ina da mutumin da hi agunsa zakka ba dole bace ba, domin yadda yake rayawa hi ba zai gama shan wahala sa ba kuma ya zo ya bai wani katan banza ba da sunan zakka. Suna nan kowane garin a wannan ƙasar tamu ta Hausa, zaka samu kowane garin akwai wanda ba sa zakka. Ba zai faɗa ne ya ce baya zakka ba don kar a masa mita. To mutum ya sani cewa wallahi duk wanda yake kalmar la ilaha illallah yake sallah amma baya zakka, to ya warware kalmar tasa ta musulunci. Ma'ana wani ba ma gwaje ne ake zaune da shi, amma duk sallah in ta zo zai yi sadaka, zai waye, amma kuma tunda baya ba da zakka kawai zuciyarsa ta yarda. To sai dai ɗayan biyu, irin waɗannan ta yadda za ka tabbatar da musuluncinsu ko kuma kafircinsu shi ne ka tambaye shi shin ka yarda da wajibcin zakkar wajibi ce ko kuwa. Idan ya ce a'a hi san bai ma yarda wajibi ba ce, to shi ne ƙarara ya kafirta. Amma idan ya ce ya yarda wajibi ce amma bayarwa ne ba zai ba, to shi kenan wannan ɗan iska ne, lamba ɗaya, zai ci ubansa kuma wannan. Allah ma zai turo a karɓa da kansa tun a duniya, don ba a zuwa lahira. Aw aqarra bi hadha kullihi, ko kuma ya yarda da su gaba daya, ya yarda da kalmar shahada, sallah, zakka, amma wajahada wujubas sawmi, yana da jayayya akan kai azumin nan fa ba wajibi bane, in na ga dama na, in na ga dama kan nayi. Aw aqarra bi hadha kullihi wajahada wujubal hajji, ko kuma duk ya yarda da wadancan, ya ce amma hi aikin haji ko mutum yana da kuɗi ba dole bane ya je. To wannan ma duk wanda yake da irin wannan tunanin lalle musuluncinsa a warware yake. Ya ce walamma lam yanqaq unasun fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma lokacin da ba mutane ba su tsira ba yayin zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya ce wa azzin wallahi ala nasu kai lil hajji azana Allah fi haqqihim, lokacin da Allah madaukakin sarki ya yi magana akan haƙƙinsu, waɗanda suka ce ba za su yi aikin hajjin ba, Allah ya faɗa har ma ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Ma'ana wa man kafara dan nan shine wa man jahada, wanda ya ce ba zai je ba to shine kafara dan ya kafarta. To tun a wancan lokacin su ma ba su tsira ba, sai kai yanzu da zaka zo kaka ce a'a aikin hajji ba wajibi bane ba, to kaga kai irin abin da dama su ma suka yi kenan. Wannan fa amsa kake baiwa mai shubuha, wanda ya ce ya yarda da kalmar la ilaha illallah, ya gaskata annabi, yana yin sallah, yana zakka, amma kuma in ka duba akwai wani bangare na addini da yake sabawa. Malam ya ce wa man aqarra bi hadha kullihi
wanda ya yadda da waɗancan abubuwa da muka ambata gaba ɗayansu amma wajahadal ba'asa sai ya yi musun cewa in an mutu ba za a yi tashin alkiyama ba, ko ya ce ba za a yi tambayar kabari ba, kafara bil ijma, a bisa ijma'in malamai wannan hima ya kafarta, wa halla damuhu wa maluhu, jininsa ya halatta a sare masa kai, dukiyarsa a ɗebe ta, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, haƙiƙa waɗanda suka kafirce wa Allah da manzonsa su ne wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, su ne suke so su raba tsakanin Allah da manzo, wa yaquluna nu'minu bi ba'din, suke cewa mun yi imani da nan da wani gun, wa nakfuru bi ba'din, amma wannan ba mun kafircewa wannan gurin. Ma'ana duk wanda ya zo a addinance ce shi abin da ya ji ya fi masa daɗi a addini shi zai yi, amma ba zai abu mai wahala ba, to akwai matsala. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, so suke su samar da wata kofa a tsakankanin haka, ba zai yiwu ba, komai sai ka yi imani da shi, wanda za ka iya aikata ka aikata, wanda ba za ka iya ba kuma ka bar wa Allah. Sai Allah ya ce duk masu irin wannan halin ula'ika humul kafiruna haqqa, to fa su kafiran ne, kuma kafiran ma fa ba na gangan ba, na gaske. Allah ya ce kuma wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, su waɗannan kafiran an tanadar musu da mawalakanciyar azaba ta tozarci. Saboda haka a ƙa'idar aikin Allah ne kada ka bambance kowanne, duk gaba ɗaya ka yi su, kowanne ka yi imani da shi, kullum min indillah, kowanne ka kaddara daga Allah subhanahu wata'ala yake, kada ka bar wani ka ƙiyinsa kuma sannan ka zo ka yi wani. Malam ya ce fa in kana Allahu qad saraha fi kitabihi, in dai har ya kasance Allah madaukakin sarki ya bayyanar a cikin littafinsa anna man amana bi ba'dhi wa kafara bi ba'din, duk wanda ya imani da wani bangare ya kafirce wani bangaren fa huwa kafirun haqqan, ya zama kafiri cikakke, to wa annahu yastahiqu ma zukira, to kaga kenan ya cancanci abin da aka ambata a baya, to tunda ya cancanta zalat hadhihi shubha, an kawar da wancan shubha da ya faɗa. Ya zo ya ce ai muna furta kalmar la ilaha illallah, mun yarda da annabi, amma sun zo sun kafirta mu. To matsalar ka ce la ilaha illallah amma kuma ka zo faduwa ka kira sunan wani daban ba Allah ba, to ka warware waccan kalmar kenan. Malam ya ce wa hadhihi hiya allati dhakaraha ba'd ahli a samu a danna burki. Shi wannan littafin haka yake, in kana cikin tafiya kawai ka zo wani gun kana ganin kaman a tsaya ne, sai ka je wata magana ta sake bullowa. To malam yace fa in kana Allahu, mu maimaita wannan gabar, fa iza kana Allahu, yayin da ya kasance Allah madaukakin sarki sarraha fi kitabihi, ya bayyanar a cikin littafinsa anna man amana bi ba'din, ma'ana anna man amana bi ba'dil kitabi, duk wanda ya yi imani da wani bangare na alqur'ani wa kafara bi ba'din, sannan ya kafirce wa wani bangare na shi alqur'anin, fa huwa kafirun haqqan, ya zama cikakken kafiri na gaske, wa annahu yastahiqqu ma zukira, to kaga kenan wannan mai irin wannan ya cancanci duk abin da aka faɗa a baya a kansa. In an ce masa kafiri saboda bai yarda da waɗansu hukunce-hukuncen na Allah ba, to ya tabbata a kansa tun daga Allah ma da kansa ya faɗa, innal ladhina yakfuruna bi ayatillah, waɗanda suke kafircewa, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, kai wanda suke kafircewa Allah da manzo, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, sune suke so su farraka tsakanin abinda Allah ya ce da abinda manzo ya ce. Shine suke cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, mun yi imani da wani bangaren amma wani gun mun ba za mu iya ba.
suna so su samar da kofa tsakanin Allah da manzo to Allah ya musu stamp yace ulaika humul kafiruna haqqan kafirai ne su cikakku sannan an tanadar musu da azaba shine malamin shi to kenan kaga kenan duk maganar da ka faɗa akan mushrikin wannan lokacin in dai yana aikata makamantan irin waɗannan abubuwan to zalat hadhihi shubha ka kawar da wannan shubha ta na cewa ya yana furta kalmar shahada kuma ka zo kana kafirta shi to bai san ma'anarta bane shi yasa saboda haka in dai mutum ya san ma'anar la ilaha illallah ana nufin la ma'budu bi haqqin fa illallah ba wanda za a bautawa bautar kuma wata ta cancanta in ba Allah din ba to amma ya zo yana neman taimako wanda babu wanda yake ba da wannan taimakon sai Allah kawai sai ya kira wani Allah ba Allah ba yana neman agaji wannan agajin dan adam ba zai iya ba da shi ba amma sai ya kira wani Allah ba Allah bai ce zai masa wannan to kaga idan yi haka ya warware waccan la ilaha illallah to su dalilin da yasa wadancan kafiran na baya ba su furta wannan kalmar ba su fa ba za su abinda ake nufi da la ilaha illallah ba wanda zaka bauta sai Allah to su kuma a aqidar su akwai gumakan su yasa ba su furta wannan kalmar ba amma mu yanzu mushrikan wannan lokacin sun furta kalmar shahadar amma kuma sun zo sun iyo wa Allah tarkace suna hada hidai to kaga wadancan sun fi su kaifin basira da kuma sauƙaƙƙiyar shirka ma saboda haka Allah ya raba mu da irin wannan sharrace-sharracen duniya da lahira za mu dakata nan mu yi burki abinda muka faɗa ne daidai Allah ya ba mu ladan sa baki daya wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin